So da yawa idan na so in daina magana akan wannan bawan Allah, ma'ana da ka hutu rara, wallahi ba zan iya ba, saboda rashin adalci da bitar kula da ake mai. Wasu mutane makiya masada 'yan bakin ciki munafukai sun fake sun samu wata dama, sun rantse ko ta halin yaya sai sun hana wannan bawan Allah farin ciki da jin daɗi saboda tsabar munafurci. Wai me laifinsa? Wai yana zagin manyansu. Wai suwaye manya? Wai 'yan siyasarsu. Wai ɗan gungun siyasa saboda tsabar gidaranci da ƙauyenci da jahilci. Wai sai ka ji ya ce maka wai malam Shekarau, Kwankwaso, Ganduje da Malam Ibrahim Shekarau su ne manyansa. Idan ban da ƙauyenci irin da ɗan Kwankwasiya, wani irin cin mutunci da cin zarafi ne ɗan Kwankwasiya bai wa Ganduje ba? Wani irin cin zarafi ne da cin amana da cin mutunci ne ɗan Kwankwasiya bai wa Malam Ibrahim Shekarau ba? Amma saboda kuna so ku fake da wannan, ku nuna hasada ku da bakin cikin ku akan rara, shine matsalar ku. Gabanin zaben gwamnoni kuka bi shi gida, kuka fasa mai gida, kuka mai sata, ku kona mai gida, ku kona mai motoci, ku kona mai ofis, kuka sace mai kayan studio, ku kona mai plaza na 1330. Bai yi magana ba, ya shiru, waka kawai ya yi, amma kuka ci gaba da zagi har kuka dinga ɗauko wata mahaifiyarsa, kuka darajar mahaifiya, amma kuka ɗauko ta, ga cewa kuma kuna da uwawa, kuka dinga zagi kuna cin mutunci saboda ku tsinannu ne, ba ku da mutunci. Kawai shin ku ba ku san me ake nufi da siyasa ba? Idan ku jahilai ne ba ku san me siyasa ba, to ku tsaya ku san me ake nufi da siyasa mana. Shin zambo da habaici a waka ya zama matsala? Wannan mawaki ne na siyasa wanda baya zambo da habaici. Na ga wani jahilin yaro ba gidaje dan tsinanniya, wai ana ce mai DC, ya zo ya dinga zagi, ba irin zagin da bewa yau da kautar rara. To yana zagin manya. Zambo da habaici da ya a waka ya zagi, wai shine ya zagi manya. To ba iya zagin nan kuka ba, mun zagi ba a makaranta ake koye shi ba, amma ba shi a koya mana ba shine tarbiyyar mu ba. Balantana har ta kai ɗauki watan uwar wani masa, wannan dama ba za ma mu taɓa iya wannan ba. Ko da ku uwar wace ce, komai lalace wani mutum, amma ku da ke tsinannu ne kun iya ko? To ku ci gaba. Daga ran da kuka fusata maka fara zagi, to wallahi tallahi sai kun shiga uku, domin bakin mu akwai kaifi kuma kun san haka. Wassalam, naku Alhaji Suwas, na tare da ku.